الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله yau muna juma'a 11 ga watan al-muharram hijira ta 1448 wanda ya yi daidai da 26 ga watan Jun na shekara ta 2026. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, wato littafin kashiful ilbasi na wani mushewa Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, muna cikin katima ta wannan littafi. Za mu tashi shafi na 163. Wannan littafi na kashiful ilbasi wato littafi ne mai yawan albarka, littafi ne wanda ya tarar da abubuwa wanda shehu da kansa yana cewa kallama ta jidu majamu'un ya hatawe misali mahatawa hadal majamu', ya ce ya karanta da wahala ka samu wani littafi da ya tattara irin abin da wannan littafin ya tattara da shi. Littafin kashifin ilbasi littafi ne wanda ya kamata a ce duk dan faidar shi yana da wannan littafin, yana kuma karanta shi. Karanta littafin kashifin ilbasi ba karatu bane wanda za a yi a gama a ce na taɓa karanta a ya wuce haka wallahi. Karatu ne wanda za a lizumci yin shi har ya zuwa bakin rayuwa, saboda abubuwan da ke cikin littafin suna bukatar a tattalawa su ko da ka haddace littafin, kamar yadda dai shehu ya faɗa a kan rasalatul muntaqim da kashiful ilbasi da ruhul adabi, wasu littattafai ne na sha'anin faida wanda ba sa bukatar a ce wai an taba karanta su an taba jin su, a abinda suke bukata a lizumci karatunsu. Karatunsu karatu ne wanda ba a daina karanta su, ba a daina bibiyar abubuwan da suka zo da shi na ma'anoni, saboda ɗimbin alkhairan da ke cikin wa'innan littattafai masu albarka. Tun farkon littafin shehu radiyallahu anhu babban abin da ake sabani a kan shi, ake kai kawo maganganu a kai a cikin sha'anin wannan ɗariƙa tamu mai albarka, to a kan shi shehu ya fara magana. Shi ne sha'anin tarbiyyatul azkar, ba a cikin ɗariƙar tijjaniya kaɗai ba, zantuttuka sun kai sun kawo a cikin ɗariƙun sufaye game da maganar da shehu zuruf ya yi a cikin tasirin ƙawa'i, inda yake cewa wanda shi ne abin da shehu radiyallahu anhu ya kawo a cikin wannan littafi na kashifin ilbasi a cikin mukaddima, ko ya kawo zancen ya yi bayani akan zancen dalla-dalla wanda dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya buɗe zuciyarsa ya sa masa hasken fahimta zai gane cewa
wannan bayanin da shehu ya bayani ne mai warkarwa da yake cewa shi sai ne Zaruk ya kawo a littafinsa tasirin ƙawa'id. Shi shehu Ahmad Zaruki yana da shehi, sunan shehinsa Abul Abbas al-Hadrami. To al-Imam al-Hadrami din nan radiyallahu anhu shine ya kawo zancen, sai mu ɗalibinsa Zaruk ya kawo labarin abinda shehinsa ya faɗa. Yana cewa in tafa'atu tarbiyatu bil istilahi ko walam yabqa illa al-ifaratu bil himmati wal hal. Tarbiyya da istilahi ta dauke babu sauranta da ma'ana na istilahi. To wannan magana ta kai kawo ake ta cewa ai maganar tarbiyya da ake yi wanda idan ba tarbiyyar shehu ya ga mana a cikin kashiful ilbas cewa an fara yin ta ne a karni na 4 bayan karni na 4 ko bayan mafi alhairin karnuka sun shuɗe, daga nan kuma abubuwa ne batira suka fara canza salon caji wanda za a gani da an gashi a samu buɗi saboda ganinsa ko a karnan nan na 3 za ka ga wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan hasken yana nan yana bibiyarsa kamar dai hadisin da ke cewa la tamassun nara muslimun ra'ani aw ra'a man ra'ani ko to kaga akwai wani sirri da ake samu a cikin wannan sirrin na ru'ya din na wannan ganin da imani. To shi sa a wannan lokutan lamarin yana da saukin samu, ba sai an je an ta mujahada an ta abubuwa ba sosai haka. Mutum da aka fara waɗannan maganganun har zamanin shehu har yanzu ana yin su. Wasu daga ma'abota zantuttukan sun fahimci cewa lallai wannan zancen ga dalilinsa bayanan da shehu radiyallahu anhu ya a cikin kashiful ilbas da hujjoji gamsassu da bayanai masu warkarwa sun warkar da dukkan wanda Allah ya sa yana da rabon ya samu hasken imani da sallama. Shehu ya kawo magana kan sha'anin sufanci da abin da ake nihi da sufanci da abin da sufanci ya gina a kan shi da manufar da ake so a cimmawa idan an shiga cikin lamarin sufanci. Ya kawo a ƙarshe maganar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi yake cewa shi abin da ake ce musufanci wato imtisalil awamir wajtinabin nawahi fi zahir wal batini min haythu yarda la min haythu tarda. Wato jin tsoron Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri da batini, ka bi Allah yadda Allah yake so a yi, ka bi shugaba sallallahu alaihi wasallam yadda yake so a yi, ba yadda kai kake so ba. Kada ka sa son zuciya ko ra'ayi ko ta fahimta ta ka da za ta kawo maka sauki, kawai ka bi tsarinsa yadda yake so a yi. Wannan shi ne sufanci, ya zama da zahiranka da baɗininka duk ɗaya ne. Abin duk da za ka ɓoye a bayan idan mutane ka aikata, to in kai to gaban mutane ma dai irin da kake aikatawa na gaskiya da tsoron Allah. Ba ka da wani bambanci a lokacin da kake bayyana cikin mutane da sanda kake ɗaiɗai kadai, saboda ka san cewa Allah yana tare da kai, wa alam anna Allah ma'aka aina ma kunta. Kana muraqaban ubangiji madaukakin sarki. To kaga tun daga nan shehu radiyallahu anhu yayi ta yin bayanai ya kawo hujjoji na malaman sufanci da abin da ya shafi malaman shari'a da dukkanin abubuwan da suka gudana. To bayan shehu ya kawo wannan bayanai duk a cikin muqaddima, sai aka zo babi na farko a cikin littafin ko wanda a cikinsa ya magana hakikanin sufancin da abubuwan da sufancin nan ya tattare da duk abubuwan nan da aka ambata ko ya ce shi sufanci wato
yana da wasu abubuwa da aka gina su a kan shi, yana da haddi ya ce malamai sun yi bayani a kan sha'anin sufanci fiye da ko kwatankwacin bayanai 2000 kan ma'anar sufanci din nan. Menene yake nufi, ya ma'anarsa take, a ina yake kai kawo, biye mana bayani a cikin wannan lokaci. Sannan yana da wadi'i, wa ya zo da shi, wa ya saukar da shi, wa ya samar da shi, gurin wa aka koya, wa ya saka kanshi. Yace to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya sanar da shi lamarin sufanci da wahayi da ilhama. Yace mala'ika Jibril shine ya sauka da farko ga shugaba alaihi salatu wassalam da shari'a. Yayin da shari'a ta tabbata, to daga baya kuma aka zo masa da ilimin haƙiƙa, ilimin ma'arifa shine ilimin sufanci. Sannan yana da sunansa shine at-tasawuf din. Malamai suka yi sabani menene ma'anar wannan sunan da sufanci, daga ina aka samo shi. Shehu ya gaya mana cewa an samo shi ne daga sufa, li'annahu ma'allahi ka sufati madruhatan la tadbira lahu. An samo shi ne daga sufi, irin gashi, irin riga din nan ta gashi wanda su sufaye din suke yawan sawa a wancan lokaci, ko kuma wato daga gashi na sufi, gashi wanda yake abin wargarwa, saboda shi sufi a kodayaushe yana nan tare da Allah a kowane hali, yana cikin lamarin Allah. Sannan yana da istimdadi. Yace istimdadin sufanci inda yake samun madadi daga alqur'ani ne da sunnan manzon Allah, ba sabanin sunnan annabi bane ba. Sufanci lamarin Allah ne, lamarin manzon Allah, ba wai wani abu bane daban kuma. To duka da ya ci gaba da kawowa ko kuma sharu fihi fadilatuhu nusbatuhu min al-ulumi da karshe ne ya kawo kuma fa'idan sufanci. Fa'idansa abin da ake so a samu, wanda shine natijan da ake samu, shine tahzibul qulubi wa ma'rifatu allamul ghuyub, wato tsarkake zakata da kuma sanin Allah masanin fiki. Manufar da ake so a cimmawa, ƙarshen abin da ake so a samu a cikin lamarin sufanci shine mutum ya samu tsarkin zuciya shi ta bar dukkan wasu datti da wani kwashe-kwashe da wani kwamatala na zuciya. Babu hasada, babu gaba, babu keta, babu kiyayya, babu mugunta, babu kwahe, babu tabe, babu girman kai, babu jin isa, babu ganin wani. Hukunu ibadallahi ikhwanan, al-muslim akhul muslim. Yawwa, kuma anasa kenan. Yawwa, mutum ya dinka ganin Allah a cikin kunu, ko a ina ya dinka Allah ne a cikin zuciyarsa. Duk abin da ya gani ya ga Allah kafin wannan abu. Bayan nan ya kawo asalin talqini, shi talqinin nan daga ina ma aka samu shi, har ake zuwa a yi lankana ma mutum dariƙa a ba shi wasu auradai, ina aka samu shi. Yace ai Imam Ahmad ne ya ruwaito hadisi da isnadi kyakkyawa, da Imam Tabarani da waninsu daga Ya'la dan Shaddadu, yace baban shi Shaddadu ya zantar da shi da Ubadah bin Samit, yace suka ce wa shi baban shi Shaddadu, shi Ya'la baban shi Shaddadu yana gaya mashi, a lokacin da yake gaya mashi magana, Ubadah bin Samit na zanne tare da baban shi da Shaddadu. In Shaddadu ya faɗa, sai Ubada ya ce haka aka yi, gaskiya ka faɗi. Ya ce yana gaya mana mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi cikin ku akwai bako, ana ne daga cikin ahlul kitabi, sai muka ce a'a ya rasulullahi babu bako. Fa he wance ne ce to ariha kofa, duk kofofi a rene su. Da aka riya kofa sai ce to kowa ya daga hannun shi sama, ku ce la ilaha illallah. Ya ce shi kenan yi maka daga hannuwanmu muna cewa la ilaha illallah. Wato shi Shaddadu bin Ausin da Ubadah bin Samit da su aka yi wannan gobe. Shi yasa shi Shaddadu da yana ba ɗansa ya ala labari,
aka yi dace lokacin obada na gurin in yau ne ce haka ne ya ce sai muka faɗa muka daga hannu muka faɗa wani lokaci sai ya ce to godiya ta tabbata ga Allah alhamdulillah Allahumma innaka ba'athani bi hadhihi al-kalimati wa amartani biha wa wa'adtani al-jannata 'alayha wa innaka la tukhlifu al-mi'ada yace Allah kai ka aiko da wannan kalma kuma ka umarce ni da ita kuma kai mana alƙawarin aljanna akan ta to Allah na cika alƙawarinka kuma kai ma mai cika alƙawari ne ba ka saba alƙawari sai manzo Allah sai ce mutum ku yi bishara farin ciki ya tabbata gare ku duk kudin nan inna Allah ka riga mana duk Allah ya gafarta muku to shine shehu radiyallahu anhu yace to wannan murya kowa da aka yi ai kaga abin da aka gaya masa ba wani bakon abu bane ba a cikin musulunci abin da musuluncin ne amma da wani izini ke bantacce aka lakana musu to wannan shine asali duka ne muna bi shehu radiyallahu anhu ya kawo waɗannan bayanai wato da disiki har yanzu yana gaya mana yace to saboda haka ya zama dole don mai neman ya gama lafiya ya ƙare lafiya ya samu ma'arifar da ita aka zo nema mallam ya nal ma'arifatur rahmani amaruhu ba'ad badal azmani yawwa wa ma khalaqatul jinna wal insa وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ko shi yace ani biya abuduni ya rubuni kamar yadda yazo a cikin tafsirin Abdullah ibn Abbas ai ma'ana sai domin su sani ba malaci mutum da aljanna haidan su sani ma'ana sabota min din nan shine su sani da rubuni kawai an ta'buduni fa illam ta'buduni fa kayfa ta'buduni kenan ko to kaga ni shi ya kawo yace to yana daga wajibi mutum ya nemi shi ko shi ne tarbiyya har ya kawo zancen mai murshidin ayin ko ibn rushd da yake cewa ya sahabu shayhan arif al-masaliki yabihi fi tariqihi al-mahaliki wajibi ne mutum yayi abota da shehi wanda yake masanin hanya zuwa ga Allah domin ya kubutar da shi daga duk wata halaka akan hanyar sa ta zuwa ga Allah to duka ne aka zo fasali na biyu wanda yake magana akan falalar zikirin Allah saboda shi kuma sha'anin sofanci ya gini akan ambatan Allah duk abin da ke cikin sufanci ambatan Allah zikiri kawai zikiri kawai shine lamarin sufanci ya ta kawo duk zance da bayanan da ya zo a cikin alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zancen magabata da fahimtocinsu da abubuwan da suka faɗa da duk abin da ya zo dangane da sha'anin su yawan zikiri ya kawo ko sannan aka je fasali na uku ya ce to shi wannan fasali tunda an ji bayanin zikiri yanzu kuma za a yi bayani kan haduwa a yi zikira da kuma haduwa a yi karatun alƙur'ani shi ma zikiri ya kawo abubuwan da suka zo a cikin haka to duka waɗannan abubuwa da shehu radiyallahu anhu ya kawo a cikin waɗannan fasallai domin zabararwa ne domin ƙara himma ne domin tunatarwa ne don faɗakar da al'umma ne saboda hankalin mutane ya dawo jikinsu cikin sanin cewa abinda duk ɗariƙar tijjaniyan nan ta zo da shi da abinda ake yi a cikinta abubuwa ne waɗanda suke da asali daga alƙur'ani daga sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama abubuwa ne waɗanda ba wai an gine su da ka bane ba ko tariqa mahadul fadli war ridwani wasu sabbin sunnati wal furqani to wannan shine bayan nan sai kuma aka zo fasali wanda wannan fasali shine wato ruhin wannan littafi a cikin ambatan faidan shehu tijjani wannan faidan da shehu tijjani abul abbas radiyallahu anhu wa ardahu annabihi amin amin yayi bushara da zuwanta ta ce faidatun ala azhabi ta ce hadhihi alfaidatu wan nasu fi gayati ma yakununa alaihi min ad-dhiqi wa shidda din nan ai zuwa ƙarshen magana shehu yayi bayanin to wai me take nufi menene take nufi me ma abocin faida din ya faɗa akan faida shin menene mazajen dariqa almajiran shehu tijjani
radiyallahu anhu suka faɗa akan wannan sha'anin faida. Kaga a nan gurin shehu yayi ta kawo zance tun daga zamanin Maulana Shehu Tijjani har ya zuwa zamanin shi Shehu radiyallahu anhu, da abubuwan da suka faru, da abin da malamai suka dinka faɗa, da abin da suka faɗa akan faida ɗin da sauransu. In ba a manta ba har muka zo inda Shehu radiyallahu anhu yake gaya mana ɗan faida ɗin suwaye su go, inda yake cewa wa ha'ula'i allazina waqara fihim hadhihi al-faydatu ko yace wa shugulhum da'iman Allahu wa rasuluhu wa shaykh Tijani istagraqahum shaykh istigraqan kulliyan fala yaf'aluna illa bihi wa lahu wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu bi dhikri ana al-layli wa adrafa an-nahari bi dhikri wa salati ala qulutuhum al-uzma wa wasilatuhum al-asma wa tatabbu'i sunnatuhu wa akhlaqihi wa asarihi wa adabihi wata tabbu'i sunnatihi wa akhlaqihi wa atharihi wa adabihi. yace amma kada ayyarahum ahlul gablati alladhina lam yarfa'u li sha'n al-imam rasan wa laysa lahum fi tijaniyati illa madaraj al-akazi fa innahum laysu bi tijaniyin. ka gani yace to waɗanda suke sune yan faidar nan wanda faida ta tabbata a gare su sune waɗanda zaka ga sun kare sun yi nutso a cikin lamarin Shehu Tijjani, babu ruwansu da kowa sai Allah sai manzon Allah sai Shehu Tijjani, lamarinsa kawai suka sa gaba, shi suka sani. ya ce sun kare sun daɗe lim a cikin sha'anin shehu. ya ce za ka ga suna tsayuwa wato a cikin raya zawiyoyin Shehu Tijjani, da yawan zikirin Allah ba dare ba rana, da yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madogara majingina mai girma, da bibiyar sunnan annabi. za ka ga suna kokarin koyi da shugaba, za ka ga suna kwaikwayon halayen shugaba, za ga suna bibiyan gurabunsa, za ga suna koyon irin ladabban da ya koye sallallahu alaihi wasallam. ya ce to wa'annan su ne yan faida, wa'inda suka kare a Allah da manzon Allah, suka daɗe a cikin Shehu Tijjani, ba su da mabuskanta sai Allah sai manzon Allah, ba su da aiki sai koyi da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. ya ce to wa'annan su ne yan faida, in ji Shehu radiyallahu anhu, su ne yan faida. ya ce amma akwai wasu ma'abota kana gafalallu da suke aibata wa'annan yan faida. ya ce to wa'annan da suke aibata su za ka ga su ko daga kai ba su yi ba sun kalle sha'anin Shehu Tijjani. Sha'anin Shehu Tijjani ba su ɗauka shi da wani girma, sai dai a bakinsu. ya ce kai bari gaya muku wa'annan ba Tijjanawa ba ne ba abin da suke da shi a cikin Tijjaniya, sai dai sunan sun ansa, amma ba a rubuta su ba a halara, su ba Tijjanawa ba ne ba. To ka gani dai diye ta kawowa muka gane cewa ashe dai abin da ake yi da faida din shine tsayawa a lamarin Allah, arewa a cikin bin manzan Allah da tsantsan soyayyar shugaba da tsayawa akan lamarin wajen Shehu Tijjani. To ka gani kuma daga nan aka tafi fasali na da yake magana akan wato ilimai na zauki, ilimin zauki, ilimin ma'arifa din nan. To ba wai kuma kirkirar dan abu ne da wasu suka kirkira, a'a yana da hujja, yana da madogara a cikin alqur'ani da kuma a cikin sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ni ya kawo bayanai da hujjoji akan haka, dangane da abin da ke nuna cewa lallai ilimi na zauki din nan to abu ne wanda yake da asali a cikin shari'ar musulunci. Ko ya kawo wata babban magana ta sayyidina Ali karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, yace ya rubba jawhar ilmin law abuhu bihi da qila li anta mimman ya'budu al-watana lasta alla rijalun muslimuna dami yarawna aqabahu ma ya'tunahu hasana. yace kai bari ku wallahi da yawa ina da wasu jawharori, wasu da al'aida ilimi, da zan yi bayani akan wannan ilimin in bayyanar da su, wallahi da ya an ce man kana ma daga cikin masu bautar gumaka. sai na aliyu ba ana madinatul ilmi wa aliyun babu wannan ba wanda duk inda ka gashi to nan gaskiya take. Allahumma adilla haqqu ma'ahu haisu dara. Allah duk inda gaskiya ta juya ka sa aliyu na nan tare da gaskiya, ita na bin shi. Gaskiya ita ke bin shi duk inda yake taunan take. wanda yake ce masa habbai
ku sauri ku tambaye ni akan ilimin da bayan ni ba ku da wanda zai ba ku amsa da su. Yace duk abin da kuke so da ilimi ku tambaye ni, tun daga saman bakwai har ƙasan bakwai, tun ba duk abin da kuke so ku tambaye ni. Ku yi sauri ku tambaye ni ilimai ga sunan na rasa da su. Yace na tara tarin ilimai da yawa, ban samu inda zan ma bayanin ma wasu ilimukan da na sani ba. Ban ga wanda suka dace a gaya masa ba. To duk abin da kuke so ku sauri ku tambayan kahin ku rasa wanda zai ba ku amsa su. Sai na Umar ya yi ishara kan da ko in an zo da matsala shi to kuma tai wurin Ali ya ba da amsa. Wata rana ya ba da bayani. Sai na Umar ya fashe da kuka ya ce to nan da babu Ali cikin mu ba san yadda za a kare. To wannan sayyidina Ali radiyallahu anhu shine yake cewa akwai ilimi, jauharorin ilimi. Yace wallahi da zan bayyana da wannan ilimin in yi magana kan su, to da mutane sun ce man ni botan gumaka nake, na ba musulunci. Yace kai da ma he muslim walasta bahar jalun muslimuna dami, da he wasu mazaje musulmai sun halatta jini na sun ce a yanka ni kawai. Kuma wallahi ya rauna abaha ma ya tunahu hasana, za su dinga ganin mummunan abin da suka zo da shi din na kashe ni, su gani suke sun zo da abu mai kyau, ai sun yi jihadi sun kashe arni. Haka na su dinga gani. Ji sai na aliyewa. Wannan wani ilimi ne, san ba za a jawo ko an ba za a jawo ko sallah za a yi ko azumi za a ce a je a yi sai a yanka mutum. Wannan wani abu ne wannan. To kaga akwai wasu abubuwa kenan bayan wasu abubuwa. Yawwa to shine to saboda haka ne da shehu ya kawo malam. Shehu ya kawo ya ta kawo ayoyin alkur'ani da hadisai game da haka. Daga nan kuma aka tayi fasali na gaba. Yace to shi kuma yana magana ne akan madarar tarbiyyar tafi tariqat tijaniya, abinda ita tarbiyya a tariqat tijaniya take kai kawo akan shi, akan me take kaiwa ta kawo, kan me take giwayo, kan me aka aje ta, kan me aka aje ta. Ka gani yace to ita tariqat tijaniya baki ɗayan ta an dora ta ne akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sha'anin ɗariƙa, abin da yake a zahiri da abin da yake a baɗini cikin zakata duka an ajiye shi ne kai kawon shi cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya zo da wani abu wanda ya sauka akan bin umarnin shugaba saba ma shari'a ne, to kan ba ka jingina ma ɗariƙa wannan abun an sauka daga layinta. Ita ɗariƙa sai ki da Allah ne. Ya kawo dai duk bayanai da kawo da kai da yin yahiya da afuwa da rangwame wanda ba a cin nasara a cikin duk lamari an yi su ko. Amma ya kawo mana wasu baituka ko yake cewa nasihatu man yulqi ilayya al-masami'a wa yuhi siratal muhtadin wasara'a liyakun tariqan shay'in min izni alihi wa laysu sawa'an wa sahaban mutabi'a wa lawr da illa in sagabru summa hallilu wa sallu ala al-muhtad wa ilma jami'a. Ka gani in ba a manta ba ya ta kawo sai ce to ita tariqan nan ba wani abu bane ba, zikirin Allah ne, salatin manzon Allah ne, yawan la ilaha illallah ne, yawan neman gafara ne, yin sallah a cikin jami'i ne, jin tsoron Allah ne, aikata alheri ko ya kakkawo ne. To ka gani duka wa'annan domin zabararwa da fahimtar da yan uwa. Bayan nan ya kawo a cikin fasali na gaba wanda shine na 7 ko yace yanzu da ta tabbata masu yin musu da inkari a cikin sha'anin bayan Allah sun ji hujja, sun ji gaskiya, sun ji komi ya tabbata, to bari ga wani fasali nan fit tahziri min al-inkari ala ahli al-khususiyyati wa man yajuzu lahu al-inkari. To jama'a tun da an ji gaskiya ga yadda take, to a daina musu, a daina inkari. Shehu yayi fasali na musamman da yake magana akan tsawatarwa ga ma'abota yin inkari ko babban abin da aka kawo na tsawatarwa a cikin wannan fasali shine inda shehu yake cewa duk wanda ya musa wata falala da Allah ya ma wani bawa, to har abada Allah ba zai ba wannan mai musa wannan falala ba. Wannan shine babban asara. Sannan duk wanda ya zage damtse yana yi ma bayan Allah musu, yana kokarin cin mutuncinsu, to ya lalata addinin shi, ya lalata rayuwar shi, ya lalata imanin shi.
Allah ma ya ga dama ya ƙara mai lafiya, a ƙara mai ilimi, a ƙara mai kuɗi, a ƙara mai girma, ya narke ki. Amma an sallame shi ne tun a duniya, sai ya zo wajen mutuwa ya lalubi imanin shi babu saboda ya cutar da na Allah. Wannan shine ke jawo mummunan cikawa, kuma kuma ta bai mana bayani. Yace daga babban abin da ke jawo mummunan cikawa a cika ba imani shine taba bayan Allah, yi musu musu. Yi musu musu. Bayan mutum ya haramta makan ya samun irin alheransu, bai kuma bi su bare ya zama cikin masoyansu, Allah ya hada shi da su, almar'u ma amana habba, to kuma ranar ladin mutuwa ta mutu kuma ya azare ne saboda bai yarda da bayan Allah ba. Shi kuma Allah baya yarda da wanda bai yarda da su ba, saboda su dan halalan Allah, su yardaddan Allah. In kana son ku shirya da Allah to ka zanna lafiya mashi da bayi. Ko ka gani shine akan su ne yake cewa wanda ya cutar man da su to ina masa izini da ya to mi yaki da ni yake ba da su yake ba. A gani daga nan kuma aka da yi fasali na 8 ko fi wujubil talabi shay'il murshidi wa sifati wa hal muridi ma'ahu. Anan gurin an yi bayani shehu ya kawo wajabcin neman shehi murshidi. Babban maganar da shehu ya kawo a wannan fasali shine zancen maulan shehu Tijjani da aka tambaye shi, shin wai neman shehin tarbiyya dole ne ga kowa da kowa? Ya ba da wata amsa mala irin tasu, cike da wata iri hikima mala. Ya ce a'a, ai abin da yake dole shine abin da Qur'ani ya bayanin shi karara, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayanin ya karara. Ya ce amma neman shehin tarbiyya in ji shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu ardahu wa annabihi. Ya ce a wannan ai ba dole bane ba. Ba dole bane. Ba dole bane neman shehin tarbiyya ga dukkan wanda zuciyar shi take wankakka, lahiyayya, gogagga, babu gaba, babu hasada, babu bukulu, babu bakin ciki, ba jan haushi, babu harara, babu bata, babu mugunta, babu nihin sharri, ba ina ma wani kaza ya same shi, ba tun wata matsala. To wanda zuciyar shi ya same ta haka a lahiya launi. To kuma gashi can ya ce wa ma ubarru nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. To yanzu ya za a kenan. Sai aka malamai suka ce to nan gurin mu don mu shi tana ne kowa akwai aibi a nafsinsa, to neman shehin tarbiyya ga kowa dole ne. Wa'inda ba dole bane su nema dan, wa'inda ba su cikin wancan da za su ne sahabbai. Allah ya wanke zakatun saboda ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam ko yawa suna ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, ai zuciya ba za ta ba abin da zai same ta mala. Ka gani to kaga yayi bayani, ya kuma yi bayanin siffar shehin irin da ya kwatankwacin bayanan da ya kawo a cikin ruhul adabi ko wanda lahu murabbiyan kabiran nasihan kamilan irfanin imaman salihan ko to ka gani da yadda ake son muridi ya kasance a tare da shi, cewa in ka samu shehin rantsatse tabbatacce na Allah to babu ka ba saba mashi, tsakaninka da bin shi bakin rayuwa ne, bakin rai bakin fama ne. Kuma kada ka zo ka ce zaka gwada shi ko ka jaraba shi, gwada ya ko jaraba shi in dai ka tabbatar da na Allah ne. Amma shi ya ce to kahin ka bi shi kuma to ka lura da halayensa da ma'amalolinsa, ka gwada ka jira ka gani na kirki ne. Shi ya ce in kuma mashi wata jaruma mai abin ya ce to yadda zaka gane shi ne sai ka duba ka ga su waye suka bi wannan mutumin kaga sun zama na Allah. In ka ga wasu sun bi shi sun zama mutanen kirki to kai ma bi shi zaka zama da kwarai. In ka ga wasu sun bi shi sun zama yan Allah to tsallake ka tsara ga ka gani ka gani dai ya kakkawo har ya kawo maganar Maulana Shehu Tijjani ko da ya ce wa qala shaykhana wasilatana ila rabbina al-qurb al-maktum wal khatim al-muhammad al-ma'lum kama fi jawahir فهو الذي رفع له جميع الحجب عن كمال النظر الى حضرة الالهيه نظرا عينيا وتحقيقا يقينيا. yace shi shehi wasili shine da babu wani sauran hijabi da kanin shi da halala, kanin shi da halala babu sauran wani hijabi, karara yake, bayau yake, garau yake. Wato ganin Allah da mazaje yake cewa sun yi ai ta kai kawo sun ce sun ga Allah an kaza wannan magana ta isa a yanka mutum kanta kaza shi wace kai in an yi magana da Allah ka je ka binciki yaran masu magana da abin da suke yi. In ka ji sun ce sun ga Allah ba gani bane na ido, gani ne da mushahada, da ruhi ne, da idan zuciya ne. Bayan shehu ya tabbatar da wannan sai ce to mu koma ma kan magana cewa ganin da ido ne. Wai kun lura da irin kwarewar shehu a wannan fasalin ko manta da ya kawo cewa in ka ji su baye sun ce sun ga Allah ba gani bane na ido, gani ne na zuciya.
mushahada ne da ya kawo hujja kan haka ya warkar sai ya ce to yanzu ma mun ji da saliman jalalan kenan ya ce to amma bata cewa wai ganin ne na ido to he aka yi ya kuma hewa ya ce ba zai yiwu ba to shine dai aka sa kwana kuma aka yi ta kawo bayanai har ya kawo hujjojin malamai har inda wanda yake cewa wa ru'yatul ilahi bil absari tajuzu inda ahli istimsari ko yawa to ka gani aka kawo wa'annan da bayanai masu zurfi to daga nan kuma abu na goma bayan fasallai tara dama na littafi kuma kumanta ba to cikon abu na goma shine ambatan majinginar shehu hanyar igiyar shehu salsalar shehu a cikin dariƙar tijjaniya shehu ya kawo mana wayanda suka ba shi ijaza a cikin dariƙar tijjaniya abinda yake da sha'anin zahiri mafi girman su shine mahaifin shehu ko radiyallahu ta'ala anhu wajen da ya kawo mun yi karatuttuka kamar 2 ko 3 a ciki to shine yau sai muka zo nan shahi na 162 ko shahi na 162 mun tsaya a cikin katima inda shehu ya kawo da zantuttukan da ya kawo na bayan salsalolinsa da waɗanda suka bashi mukaddamanci ijaza mutlaka da abin da suka faɗa akan shehu da irin abin da Allah ya haska musu da irin abin da suka yi kwaɗayin samu a cikin kasancewar shehu cikin zirin salsalarsu shi ne sai shehu yake gaya mana in ba a manta ba yace to fajadallahu anna sadatana hayra wa radiyallahu anhu wa arda yace to shugabannin mu Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya yarda da su ya kara musu yarda yace wanta sabana yawma haqqan dangaren mu da shehu tijani a yau gaskiya ne wa sanadana an shehu tijani min gairi wasilata yace to kuma majinginan mu daga shehu tijani ba ya da wata wasata mun ansa mu da shi to ka gani wannan duk dai abin da ya shafi zahiri ne kuma ko ka gani ai su inda ma Allah ya bude zakatansu ba sa ganin shehu a wajen shehu tijjani radiyallahu anhu yace iz huwa walillahi alhamdu hadirun ma'ana domin shi yana nan halarci tare da mu godiya ta tabbata ga Allah da'iman ko yaushe muna tare da shehu tijjani walillahi alhamdu wa lahul minna to nan za mu tashi yace ya haki an yo hikaya anna abul hasan ash-shadhali su'ila an shehihi an tambayi abul hasan ash-shadhali game da shehinsa wai kai waye shehinka ya imamu ash-shadhali babban waliyin Allah ne kara musu yarda makala sai yace kuntu antasabu ila maulaya abdul salam bin al-mashish yace to na kasance dai ana dangana ni da abdul salam bin al-mashish wani babban sufi shi kuma shine malamin imamu ash-shadhali yace to wal yawma amma gaskiya a yau aqumu min 10 awhuran ina yin nutso ne a cikin wasu kogi guda 10 amma dai da ana danganta da ibn al-mashish amma yanzu ha ina yin nutso ne a wasu koguna guda 10 kamsatun min al-adamiyyin biyar daga cikin su daga cikin adamiyawa mutane ne na farko sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azama yace wa abubakar wa umar wa uthmana wa ali radiyallahu anhu da sayyidina abubakar da umar da usman da sayyidina ali Allah kara masa yadda to duka a cikin kogunan su nake nudo yace wa kamsatun minar ruhaniyina akwai kuma guda biyar daga cikin ruhaniyai sune jibrilu wa mika'ilu wa azra'ilu wa israfilu wa ruh yace to wa'annan sune kuma biyar ruhaniyai wanda su arwahu ne da a cikin su kuma nake yin nudo su ma kuma qultu shi yace to kun ji abinda shi imamu shadali ya faɗi zaka ji wata magana shehu radiyallahu anhu sai ya ce ni kuma shine he nake cewa wa nahnu mu min baharun wahid yace a ni shehu ibrahim radiyallahu anhu yace a mu kamar shi ya ce ni a kogi ɗaya nake nishi ko kuna 10 bane ni a kogi ɗaya ne zaka ji wata magana yace la sahila lahu kogin nan da nake nutso da shi bai da gaci kun san me yake ce magaci da Hausa ya ce Allah za mu cin magaci wai mai gaci ina wa haushi mai gaci shi ko ka san Hausa gaba kenan mai ataya malam Umar mai ataya haka ne gaba ita ce gaci wai idan mutum ya nutse a ruwa ko ya fada ruwa ko dai yana cikin ruwa dai to ai in yana ya gaji ko kuma in fadawa ya ruwa ya ci shi babban bukatar shi ne ya zo bakin gaba ya kama ciyawa ya hito to sai a ce to an cimma gaci to gacin shi ne gaba
gaci kenan Allah sa mu cimma gaci wai wannan matsaloli to Allah sa mu ga iyakarsu mu shallake kuma ya zama an taka tudu to shine shehu ya ce to kogin da nake natso a cikin sa kwara ɗaya ne laysa lahu sahilun ba shi da gaci wato babu inda nan ne gabarsa babu farkon shi kenan kawai malala ne malau la haula wala quwwata illa billahi kawai ba a san ta kan lamarin ba mala ba shi da gehe ba wani gudura ga ce nan ne gaba wata teku ce malam a ta da gaba wala gayata ba ta da makwara ba mai iya kure ta wala abada ba ta da mata'a ba a san iya zurhinta ba walanta ha ba ta da makwara kuma wannan tekun da nake nutso a cikin ta yace wa zalika wannan tekun da ni nake muke nutso a cikin ta wa zalika bahar wannan tekun yastamiddu min baharin ita kuma tana yin neman daduwa tana samun madadi ne daga wata teku la sahila lahu ita ma wancan tekun ba ta da gaci na'am wala gayata ba ta da mutuka wala amada ba ta da makwara walanta ha'a ba ta da tikewa yace waya mudduhu bi wus'ihi wannan kogi na biyu yana yi ma wancan kogi na farko da muke sha a cikinsa madadi da dukkan yalwatawansa da duk lamarinsa gaba daya da cikawansa da cikakkan bata mala ya ce wa zalika shi kuma wannan kogin na biyu ya sami dumin halartar idla'i to shi kuma wannan tekun ta biyu tana samun madadi ne daga halarar sake inda babu qaidi Allahu rabbul alamin wa yamudduhu bi wuz'i rububiyyatihi yana yi masa madadi da wannan tarbubiyyarsa da allantakan Allah da rabbaniyya ta ubangiji ai an gane kogin wato shehu tijjani kenan radiyallahu anhu ce mu a cikin shehu tijjani muke namu da so muna nan cikin shehu tijjani kogi ne wanda ba ya da gaci ba ya da matuƙa ba ya da makwara ba ya da iyaka ba ya da farko ba ya da ƙarshe ba san iya zurfin shi ba shi kuma yana samun madadi daga shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana samun madadi daga Allah ka ji mu inda muke shan dawo inji shehu Ibrahim so sun zama yi fata tijjani yace to wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun yace to ulaika abai faji'ini bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u wannan sune iyaye na shehu tijjani kenan shine iyaye sune iyaye na dama kaga ya faɗa ko maliya bil kawni suwar rahmani wal mustafa wa ahmad tijjani ce ba da kowa a cikin kauni gaba daya yace to sai Allah sai manzon Allah su shehu tijjani yace ni ina da malamai guda hudu biyu a bayyane suke biyu suna a wuri shi ne bayani yace biyun da suke a bayyane alqur'ani da sunna annabi biyun da suke a boye yace manzon Allah da shehu tijjani sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu shehu tijjani yace to shi ko shehu tijjani to bai fa kowa gare ni daidai da ƙwayar zarra ko da yaushe muna tare ko ka ji magana ka gama baka ga wani ba in ka ga shi kawai shehu tijjani ka ga yace to wa hadha akhiru kitabi to wannan shine karshen wannan littafi na katibul ilbasi wallahu al-muwaffiq lis-sawab Allah shine mai yin gamdakatar da abin da yake shine daidai wa ilayhi subhanahu wal marju wal ma'ab makoma da majuya gaba ɗaya dai tana ga Allah sarki ya tabbata gare shi sai ya ce wa qayyadahu bi izni al-hadath al-katamiyyati yace wannan littafi na rubuta shi ne da izinin halarar katamiyya halar shehu tijjani ne yace min rubuta littafin nan wa madadaha da madadinta duk abin da ka ji na faɗi shehu tijjani ne ya min madadinsa wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirra la yubahu la ghayriya na gani yace to al-abdul faqir ila rahmatir rahim wa qayyadahu bi izni al-hadath al-katamiyyah wa madadaha wato wa qayyadahu al-abdul faqir bawa mabukaci a gurin Allah mabukaci zuwa ga rahama Allah mai jin kai ya rubuta wannan littafi da izinin halaran maulamu shehu tijjani shine Ibrahim bin Alhaji Abdullahi la yazalu fi jamalin wallahu yahim bi wuce bai yana yin dimuwa yana nutso a cikin jamalan nan ta ubangiji wasawwatuhu shehu yace na bakanta fararen takardun rubutun wannan littafi fi tis'ata ayyamu a kwana tara a cikin kwana tara ne rubutun littafi
to kuma ka sani ma fi zamanin jahali a cikin zamanin haka wa tarakumul zulami da hawan dufai wa kasatal ishtigali da yawan shugulgula uzurruka sun man yawa lokacin wallahi nake rubutun littafin cikin yawan uzurruka wallahi wa kasatal ishtigali anami uzurrin talakai jama'a sun yawa wa jumudul aqli da jumudi na akali wa futurul fikiri da futuri na fikiri wa humudul fitna da humudi na fitna mu'tazirin inda zawal albabi shi ce to ina neman uzuri ina yanka hanzari a wurin ma'abota hankali min at-taqsiri daga takaitawa alwaqi fi hadhal kitabi wanda ya auku a wannan littafi wallahi as'alullah Allah nake roko an yanzura bi ainir rida was sawabi ya dole mu da idaniya ta yadda idaniya wanda take me lidibi fa ainir rida an kullu aibin kalilatun walakin ainus saqatu tabdil masawiya yace fa ainir rida kaga idaniya ta yadda duk wanda ya kalle ka da ido na yadda da soyayya to kalilatun an kullu aibin za ta dakushe ba za ta ga duk wani aibi ba masoyinka bai ganin aibinka ya ce walakin na ainihin saboda sai dai ita idaniya ta fushi da ƙiyayya tubdil masawiya da ta kalle ka yi ta fara ganin me matsalolinka maƙiyinka ya ga ka matsalar ka yake gani kada da Allah ko ta hiya bai iya dala kalli idan shi dala ji mutum wai an goge riga nan wajen da ba a goge ba dan Allah da Allah wannan takalmin ma haka ya je so shi da garen dan uwan dayan ne shi ko musu yake da ka aiwa da yau ina za a je ne kai kyau res na wannan riga ka ta sha guga kai takalmin nan wato ya bada kala yayi mata abin yayi daidai das to da wato kaji yadda abin yake to shine yace to ala anna man nazara bi ainir rada to yace bisa cewa duk wanda ya duba da idaniya ta yadda yara annahu min faidal katabit tijani cewa ya nace da maganar nan saboda ya fahimtar da mu wani sirri wanda yake boye Allah ne ya sa magana yace to yara zai ga annahu cewa wannan littafi min faidal katabit tijani daga kwadanyen cikamakin waliyai ne shehu tijani sahibu sirrin rabbani mabucin sirrin nan na Allah wallahi ba zai hakura haka bari ka can anjima ba zai ƙara kawo magana saboda akwai abin da yake so mu gane to Allah sa mu gane da li kaunihi jami'an saboda littafin ya kasance ya tattaru lizubjatul kutubi ya tattara dukkan wato fa'idojin littattafai al-mu'allafati wanda aka wallafa fi hadal fanni a wannan fanni to duk wani littafi da aka tattara a fannin sufancin tijaniya to wannan littafin ya tattara duk abin da ke cikin wancan littafin wa qalla an tajidda majmu'an zai wahala ka samu wani tattahadaddan littafi da aka tattara ya hatawi ala mahtawa alaihi hadal majmu'u wanda ya tarar da abin da wannan littafin ya tarar da shi zai maka wahala ba za ka samu ba to bari ka ji abin da zai ƙara cewa faman da kakan nazara wanda ya kyautata duba wa ansafa yayi adalci irin na masoya ya alamu zai yi sani ya ina tabbas annahu allafahu shahat janibi nafsi to kaza abin da yake so ne magana cewa to duk wanda ya kyautata duba yana to zai gane wannan littafin shi wata jani ya rubuta abin shi da kanshi kaga ya kara matso da mu ko ka gani to haka dai har Allah ya samu gane to wasallallahu ina roƙon Allah mutawassilan bihi ina tawassuli da Allah wa bi katimi anbiya'ihi ina tawassuli da shugaba cikamakin annabawansa sallallahu alaihi wasallam wa bi katimi awliya'ihi ina tawassuli da shugaban mu shehu tijjani cikamakin waliyansa an yanfa'ana ya amfane mu wa yanfa'a bihi jami'al muslimina ya amfane duk musulmai da wannan littafi wa ya taqabbalahu Allah ya karbe shi minna daga gare mu bi qabulin hasanan da karba mai kyau baraka fihi barakatan azimatan Allah ina roƙonsa yayi albarka ga kashifin ilbasu albarka babba amin hatta yubaraka fi kulli makanin hallabi shi yasa kowa ya kamata ya samu shi na'am yace har ma Allah yayi albarka a duk gurin da aka aje kashifin ilbasu duk gidan da yake Allah ya jefa ya zuba albarka a wajen inji shehu hatta yubaraka fi kulli makanin hallabi duk gurin da aka sa kashifin ilbasu wurin Allah kai gurin albarka wai ya rufe bihin dariƙata Allah ya riski dariƙa da wannan littafi wa ahra da yan dariƙa ya sa wannan littafin ya zama fito ga sha'anin yan dariƙa yanzu wannan rudani ne ake da shi a sha'anin dariƙar tijaniya da faida shi tijani da za a zo kashi bil ilbas ba a rawale ta ba idan sun zuciya ya hana a gane ko wayan zama ha fi sulkil katamil karimi Allah ya zura wannan littafi a cikin zurin cikamakin malamu shi waliyai malamu shi tijani al-karimi mai karamci kuma la yanfa malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim yace to wa kana al-faragu min taswidi ya kasance gama rubuta wannan littafi a shi yati yawmul juma'ati yammacin ranar juma'a
li isnatai asharata baqiyat min al-muharram kwana 12 ne ya rage a watan al-muharram nawa ga wata kenan al-muharram 18 ga watan al-muharram na'am shekara ta 1350 wai ka san so lokacin shehu shekarar shi nawa an haifi shehu shekara ta 1318 to shekarar shi 32 sanda ya rubuta wannan kashi da ya rasa shekarar shi 32 aka yi wannan littafi ban madina ta kawalaha a madina ta kawalaha kaga shi a madina ta kawalaha ma aka yi kashin a kawalaha aka yi kashin ka gani shi kuma ruhul adab kaga a ɗaya ba aka yi shi ruhul adab ko kaga ai an rubuta shi tun mahaifin shi wannan ko shi kuma asirul akbar kaga ai a kosa aka yi shi ko to kaga ne duka ne to shine dai bai wata kwana ce to wassalamu assalamu alaikum tammal kitab alhamdulillah nan gurin mun zo karshe ba wai gamawa akai ba na ga ya muku kashi bane ba a gama karatun shi sai ma an zo yanzu an dauko na fasali wanda an karanta shi an zo ana ƙara magana kan ya da mai karatun da wanda ake karanta ma sai kaman ma ban taba sanin yau yanzu ake karatun ba yawwa alhamdulillah amma dai wannan karan in Allah ya kai mu karatu na gaba za mu jona ne kawai ba za mu raba tsakanin karatun kashiful ilbas da tazyid ba tunda dai littafi ɗaya ne da kaga da aka kai a zangon farko sai aka raba kashiful ilbasi da aka gama sai kuma aka kirkiri karatun sabon lissahi na karatun tazyid ni kuma sai naga to ai an gama karatun kashiful ilbas a shafi na 164 shahi na 165 kawai sai aka gabatar da tazyid ba a sake sabon kirga 1 2 3 na baibobi ba ba haka za mu jona Allah ya sa mu dace Allah ya ba mu albarkar wannan littafi Allah ya raskar da mu Allah ya sa mu dace zai zama cewa kowane lokaci muka yi karatun kashifu to kataman muna cikin katamu duka littafi an gane shi yasa sai ya zama kataman mu tana cikin katamu duka ba in an yi haka ba kafin a shiga tajiyo wallahu ta'ala a'lam alhamdulillah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana sirra ibrahim wa hadi ila سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام